hayya okay to tana so na aini ma ina santa tana so na aini ma ina santa waje labari na zance na ka soyayya ne wata rana ta so gofar gida ina nan zaune sai ga wata bebi kyakkyawa ta isko na zaune muryarta da daɗi zance ake na alkhairi ne sai ta ce mini sannu magana za mu sirri ne sai ta ja gefe ɗai sai ta ce mini zo mu yi zanne lamari ya kyautu maganar za mu yi hakan ne doki alkalami mai rubutu zan yi batu ka yi zane sai ta ce bebi sunana ai haka kuwa sani ne shekaran jiya na yi mafarki ka samun zobe ne da kaunar ka na tashi a bacci na yi kurum na yi zaune na kasa sukuni sai neman ka nake a sukwane na yi kudu da arewa da yamma can a gabas na yi zaune na cigiyar ka gidan rediyo har da tv ba hutu ne ba dare kuma san ba rana na shiga alkariya ne da gari na so malungu har sako ne tun daga kyafu na taso ai neman ka nake sirri ne na biyo ta jigawa a kaduna na kan hanya ne da na sauka abuja gwagwala da aina da sonan ne lamarin fara girma tun da batun aina soyayya ne na fito neman ka da sa'a tun da har na dace ne karɓa barga na sutura ta je kaje ne ka neman masauki gunka na zo da in zauna ne aure za mu yi da kai zo kai na gurin dangi ne na yaba na da halinka dan kai mai kirki ne zan yi maka taushe a gidanka na yau har gwanne lamarin Allah ne ai shi ya nufafa hakan ne mai rubutu gyara kafin aya wa kafi ne ka ji lissafi na zancen tafa bai kare ne a zaman farkon ma da akwai zance tari ne yanzu zan yi wakafi kafin gobe na dau aya ne tafiya dai sannu ku biyo ni da labari ne sannan mai saurare hakuri za ku yi sai gobe.